rana ce mai kyau a waje. Amira da abokanta za su yi ni a filin wasa yau. Akwai kayan wasa da yawa a nan. Ina tunani kayan wasa ne Amira suna da shi. Me yasa duka mu bara mu kira kayan wasan mu ba? Eh Amira. Wi! Ma sun kallo mu kirga tare. Daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, sha daya, sha biyu, sha uku, sha hudu, sha biyar, sha shida, sha bakwai, sha takwas, sha tara, da ashirin. Tare, muna da kayan wasa ashirin. Ina da kayan wasa biyu, Uche yana da kayan wasa biyu, Dami tana da kayan wasa biyu, idan an hada kayan wasa na guda biyu da na Uche biyu ya zama hudu. Idan Dami ma tana da kayan wasa biyu ya zama shida. Biyu da biyu da biyu ya zama shida. Akwai kayan wasa yara manya da kanana. Kuna son kayan wasa gudan nawa ne akai? Me yasa muku kirga manyan kayan wasan mu ba? Kuma sai mu kirga kananan a baya. Yay! Bari mu riga su. Daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai. Kayan wasan mu. Daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, da goma. Manyan wasan mu goma da kanana goma. Kaman Amira da abokanta suna da ano cike da kayan wasan su. Kayan wasa guda nawa suke da shi? Dami, kayan wasa nawa kike da shi? Daya, biyu, uku, hudu, ina da kayan wasa hudu Amira. Uche, kayan wasa nawa kake da shi? Daya, biyu, uku, hudu, biyar, ina da kayan wasa guda biyar Dami. Amira, kayan wasa nawa kike da shi? Daya, biyu, uku, ina da kayan wasa uku. Sannu da aiki yara, kayan wasa guda nawa ne suka yi da shi a hannunsu? Me yasa bara mu kirga duka kayan wasan mu da muka rike ba? Yay! Wi! Ina da kayan wasa uku. Daya, biyu, uku. Ina da kayan wasa hudu. Daya, biyu, uku, hudu. Ina da kayan wasa guda biyar. Daya, biyu, uku, hudu, biyar. Idan an hada uku, hudu da biyar, nawa za su samu? Mu kirga su duka tare. Wannan ra'ayi mai kyau ne Uche. Daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, takwas, tara, goma, sha daya, da sha biyu. Kayan wasa sha biyu. Yay! Sonun yara, yanzu kayan wasa ne suka rage a lungu. Mu kirga sauran kayan wasan tare. To! Daya, biyu, uku, hudu, biyar, shida, bakwai, da takwas. Kayan wasa guda takwas ne suka rage. Sannun da aiki yara, yau kun yi kokari sosai. Yay!